ruwan da ya dake ka shine ya dake ni, tsumagiyar da aka faffaɗa ma ni ma da ita aka zane. Yanda garinmu yake cikin tashin hankali da fargaba, haka kai ma baka isa ka je naku ƙauyen ba. Yadda nake fama da tsadar rayuwa, haka kai ma ka ajiye motarka sai dai kai yawo a babur. Kai ni ma fa matashi ne, kuma na yi karatu daidai gwargwado. Yadda ba su ɗauke ka a bakin komai ba, haka ni ma da na bauta musu ka saka ni a kwandon shara. ya kamata mu bar wajen nan. Ina za mu je? Baya za mu koma, wato gidanmu na asali, Inda aka san darajar mu. Allah ya tashi kafaɗinki. Uwa ta gari, wato jam'iyyar mu ta PDP. Ko akuya ba ta haihuwa, ta fi kare. Ai ba ma sai an faɗa ba, bambancin a bayyane yake. Tamkar kanwa ne da zuma, Babu kalar gatan da PDP ba ta mana ba. amma muka watsa mata ƙasa a idanu, Muka rungumi tsintsiyar tsiya. wanda a yanzu ta share mu tas, Bambanci na ɗaya da kai shine ban karɓi taliya ba. amma kuma tare da kai muke karɓar kebura. Mafitar shine Tare za mu haɗa hannu, mu yaƙi damuwarmu, mu kawar da matsalar mu, sannan mu dawo da farin cikinmu. wato jam'iyyar PDP. Mu shigo cikin inuwar lema, Domin dawo da farin cikin mu. mu dawo ƙarƙashin inuwar lema. Da shan inuwar mu da muka saba ta lema a zaben da za a yi na shekarar 2027 mu zaɓi jam'iyyar PDP.